wato akan tsaro muna duba daga tushe abubuwan da suke damun Najeriya a cikin gida. Yau shekara 21 kenan a namu lissafin daga lokacin da waɗansu suka ƙudiri niyyar ƙirƙiro Boko Haram, da yadda ake ba su kuɗi da bindiga, da yadda ake yaudararsu suna ɗaukan waɗansu abubuwan kuma suna fassara waɗansu abubuwan daban. Mun tattara abubuwa da yawa kuma muna ganin za su zanto masu amfani ba Najeriya kawai ba ma, ƙasashen duniya da yawa za su amfana daga abin da mu muka tattara. Na biyu shine gano ƙasashe daga waje da suke tallafa musu, kuma mun gano dalilan da yasa suke tallafa musu musamman arewacin Najeriya. To wannan ta'adin da aka riga aka yi daga Nuwamba 1 ga shi 1999 zuwa yau shekara 21 kenan. To a ce an zauna da sojan ƙasa da 'yan sanda da wanda suke 'yan sandan ciki duka bincike da kuma yadda za a yi maganin abin nan, sai gashi ya gagara shekara 21. Wannan a ko'ina ne ya isa a duba, ya isa a bi shi da hankali da hikima da bincike da jajircewa na gano menene dalilin daɗewar. Ya aka yi su sun kasa gajiyawa, gwamnati anan kamar mata gajiya, kullum a kai soja kullum a kashe. Akwai abin da ya sa saboda dukiyar da kuke da shi ya sa wanda suke waje ba za su taɓa gajiyawa ba wajen aiko da kuɗaɗe da kuma ƙarfafa su da kuma ba su kuɗaɗen ƙara sayan mutane su karɓi makami su taya su yaƙi. Na sha magana akan ɗaya daga cikin binciken wanda ya kai mu waje, shine irin dukiya da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasar Najeriya. Arewa maso gabar ita tafi ko'ina arziki a Afirka, gaba ɗaya Afirka arewa maso gabar ba wanda ya kai ta arziki. Arewa ta tsakiya, a arewa ta tsakiya akwai duwatsu kala-kala kuma da gold kala-kala. Ko nan Abuja akwai abubuwan da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa masu arziki da yawa, masu tsada da yawa. Arewa maso yamma daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, ɓangaren Kogi, ɓangaren Kaduna, ɓangaren Benue har zuwa Kwara, duk gold ne da diamond tsakani. Akwai wani irin taɓo wanda da shi ake abubuwan da abun da yawa na zamani na kayan lantarki irin su kwamfuta da sauransu kamar Yobe, duk anan. Yobe kuma a north east ɗin ma ba wanda ya kai ta arziki. Ita Borno ma akwai wani abu da ake kiran shi da turanci, ban san shi da Hausa ba, ana kiran shi rare stone, da blue diamond da green diamond. Salo na farko shine soja kanta da aka yi kuskure, aka bar soja ya zauna tare da ɗan sanda har suka kai wannan tsawon lokaci suna aiki iri guda kuma ba a taɓa canja ba. Duk da kuma rashin samun nasara har yau har gobe tare ake barin su suke haɗuwa suke yi kamar wani abu wai shi road block. Ai road block shirme ne, road block ai cin rashawa ne da cin hanci ga gwamnatin da ta san me take sai an yi wa police surgery. Mun yi rubuce-rubuce da yawa akai kuma na ɓoye saboda zai taimaki Najeriya. Na soja sai an jinye su kwata-kwata kuma an koma aiki da yadda za a dawo da su kwata-kwata. Sabon training, sabon wato canja aƙidarsu ta koma ta soja fil azal, saboda an gurɓata da yawa, ba zan ɓoye maka ba. Sun ga cewa a kai wannan ayyukan da ake waɗansu ba su so ya ƙare, waɗansu kuma abin ba daidai suke ganinsa ba, suna son su jajirce kuma ƙasar ta zauna lafiya. Wanda suke aiki daban, wanda suke cin kuɗi daban. An kuma ka duba sai ka ɗauko sama gaba ɗayan ka duba daga yanda daga sama waɗansu suke alaƙa da sojojin musamman wajen kuɗi, akwai magana mai ƙarfin gaske. Shi yasa muke ta bincike mu ajiye, ko da wani zai mana magana gobe, ko a shari'ance, ko a matsayinmu na 'yan ƙasa, ko a matsayinmu na gobe wanda za a ce oke ga tim nan ya zo ku shiga ku yi gyara, za ka gani za a iya yi da gaggawa kuma tsakani da Allah da gaskiya don gyaran Najeriya da mutuncin Najeriya. Ka yi takarar siyasa a baya. Haka ne. Yanzu ga an kaɗa kugen siyasa. Haka ne. Ko za ka yi kana cikin fafutukar siyasar yanzu ko kuma dai ka ja baya kana ta bincike kawai? Ai har na riga na yanke tikiti a wata jam'iyya ana kiranta Action Alliance. Tikitin da na yanka a wannan karan kuma daban yake da abin da na yi a baya.
idan har ka samu nasara Na'am. ka zama shugaban ƙasa, wani abu za ka yi daban da abin da ake a yanzu? Abubuwan da zan yi suna da bambanci nesa ba kusa ba. Na ɗaya, ni mai la'akari da lokaci ne. Ni ba na so a ce aikin da zan iya yi a awa ɗaya wani ya zo ya ce saboda ya ƙirƙiro bureaucracy, duk da siyasa ce fa, za a ce a bari sai an yi kaza an yi kaza. Ban yarda da wannan ne. Ko da demokradiyya ne sai ka ce ai ƙasa kaza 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 su ma demokradiyya suke. Ya aka yi ba sa jan magana haka, ƙanƙanin abu da za a yi domin mutuncin mutane da ƙasa sai abu ya jajirce. Na farko, misali, abin da ya fi damun Najeriya a yau manya-manyan guda uku ne. Ɗaya shine tsaron Najeriya, biyu shine tattalin arzikin ƙasar Najeriya, uku shine dawo da martabar ƙasar, dawo kuma da hankalin duk ɗan Najeriya ya san cewa akwai doka da tsari a ƙasarsa, nan ƙasarsa ce kuma haka za ta faru. Ni a nawa shine duk ƙasar da ta ce wa'annan sun fi ƙarfin dokar ƙasa, wa'annan su ne talaka, su ne tabarmar da kowa zai taka, to dama ba a ma shirya komai ba. Da an amince Major Almustapha, wataƙila wasu matasan ma na yanzu an haife su ne kana kurkuku har sun kawo munzalin da za su iya yin zaɓe. Na'am. Wani irin darasi ka samu a zaman ka na kurkuku a kirkiri? Wato kurkuku ba kirkiri kawai na zauna ba. Kurkuku guda uku aka kai ni a cikin shekara 15. Haka kuma an kai ni yawanci kamar duk jihohin Najeriya na an karaɗa ni da ɗauka na a cikin shekara da 15 na yi tukun. A cikin 15 na yi shekara 5 da wata 2 a ɓoye kuma a cikin azaba. A rufe ido na a kai ni daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Su da kansu wanda suke azabtar da ni an gaya musu ne za a kashe ni, shi yasa ni na san azabar da na sha. Allah kaɗai ya kawo ni da rai na zuwa yanzu. Banda ba wai kai mu kirkirin ba haka, a'a mu aka sawa sabuwar doka mai ɗimi mai zafi. Wato amroban da ya fi kowanne muni a Najeriya ya fi mu gata. Shi zai iya ganin baki, mu ba mu isa ba. Amma za mu gani 5 za mu gani. 5 ɗin ma da lauya da masu kawo mana abinci. Saura uku ma sai sun kawo hotuna guda 4 ake kawo da fari. Su suka kai na wurare kala wani state ni ban sani ba. Na san dai za a yi ido na a rufe ana tafiya da ni a mota, ba mai damuwa da ni. Akwai an sha tafiya da ni daga ni sai wando sai singlet, ba takalmi ba hula ba komai ba aski, ba za ka gane ni ba. A je a ɗauko kuma ido na a rufe, ban san inda muke ba, za a sa ni wurare da yawa ba fitila. Ni da na san kawo ni wani guri, an sun ga dama su bani abinci, masu duka daban masu mai daban, duk jikina za ka gani yawanci jini haka. Amma na taba tambayar singlet a kulle, na ce ko za ku taimake ni don canja singlet kawai saboda ina sallah. Ka san me an san? Ya za a yi gwamnati ta bata kudinta ta siya maka singlet kai da kashe ka za a yi? Ni aka gaya haka. Lokacin da na fito daga prison ba an kama ni 1998 ranar Juma'a 21 October 1998. An sako ni a June 2013, shekara 15 kenan. Lokacin da Allah ya sa aka sako mu muka fito, na tsaya na yi lissafi wanda ni na sani a shirin a kashe na guda 11 ne. Amma kaga daga wani lokacin zuwa yanzu yaran da aka yi wa marabus, wanda yake waɗansu a cikinsu da su a cikin masu duka na ko ƙona ne da wuta don wani abu suke yi da, sai a hana na abinci kwana 1 kwana 2, kuma kullum in sun ga dama kofin ruwa irin na roba na kan titin nan shi kaɗai ne za a bani. In na ga dama na watsa kai na, in na ga dama na sha, in na ga dama in kurkura baki, in na ga dama na yi wanka, amma ba ni da wani ruwa sai wannan kofin shi kaɗai. Shi ɗin ma kuma a cikin duhu, hannuna da sarka ta haɗe da wuyana, shi yasa za ka ga wuyana za ka ga wani abu ja har yau ya ƙi fita. Kaushin ƙarfen da kuma daɗewar da ya a jikina ne. Ba asibitin da ban je ba an kasa cire shi yanzu. Da ƙafata yanzu ka duba duk jikina ka duk wuta za ka gani ƙonuwa ta wuta, leda ne. Yanda suke shi ne wannan kofin sai na yi hikima da wayo kan na tuntsirai. Saboda duhu ko kai haka ba ka ganin hannunka, haka na yi duk wannan tsawon shekara 5 nan ba kyau da wata 2. Shi ruwan da ake bani shi ma sai an ga dama.
to sai su yi wani abu in sun ji kishruwa ta dame ni sosai ana so a azabtar da ni sai a kawo garin rogo ba da faifai ba garin sai a sa a hannuna to dole yunwa ta ishe ni kwana biyu dole za ka so ko mai dai ka ɗanɗana ko to idan ka ɗau garin rogo ka zo ka haɗe haka za ka ga jini yana dawowa wannan kaushin nasa haka zai yanka makogoro ban taɓa sanin shi makami bane sai a nan shi yasa an san kawo za ka gani wani lokacin haka in na sa a baki na haka zan zauna in ya daɗe na ga zai iya wucewa sai in gwada kamar ni kaɗai ake wani abu da kafa da hannu da wuya ake ɗaure ni an ce wai na jingina a bango wani babban mutum a Najeriya ya je ya ruɗo Obasanjo ya gaya masa a ni daga kabar Mustapha daga ya jingina a bango yanzu za ka ji shi a ƙasar waje ya tafi shi kuma suka yadda so azaba ta wata fita kowa ƙanƙanin ɗaki ne amma a tsakiya sai a yi ƙaton ƙarfe sai a haɗa da ƙarfen da ƙafata da hannu a ɗaure. Yanzu kana da wasu da kake kullace da su ko kuma yaya? A ni da wato akwai babban magana a nan azabar da suke min ko kuma tun kafin ita kowane mutum yana da baiwarsa tsakaninsa da ubangijinsa saboda haka in ban yafe wa wanda suka sani ba to ma ban san Allah ba shi yasa ina taku na farko daga prison addu'a nayi daya kowa ya ji ya sani na yafe musu duk wanda ya azabtar da ni na yafe mushi ni ba ruwa na ba na rukun mutum a zukata. Akwai wani abu da nake so na yi littafi ne kuma ina jin kamar daidai an gama misali na ajiye ne sai nan gama da wata magana da Supreme Court take rubuta wanda yake ya shafe mu dan na so su gama wannan takardar wanda suka azabtar da mu su suke jin tsoron wannan takardar ta fito gane suke zan nemi diyya a kansu shi yasa kaga abin yayi jinkiri. Najeriya tana ta da wuri a wuri guda sai ta yi gaba ta koma baya kai a fahimtar ka mecece matsalar Najeriya su waye matsalar Najeriya? Wato Najeriya nan tsakani da Allah da Annabi waɗansu mutane ne wanda suka fi son kansu akan kowa waɗansu mutane ne wanda zuciyarsu ta bushe waɗansu mutane ne wanda suna ganin duniya ita ce farko ita ce ƙarshe waɗansu mutane ne wanda talaka daidai yake da shara a idonsu waɗansu mutane ne wanda imani ya yi nesa da zukatansu kuma ba su da yawa daga prison wata rana taɓa zama ina tunanin Najeriya daga abin da na gani na sani daga lokacin da na girma musamman lokacin da na zama ofisan soja daga abubuwan da muka gani da waɗansu 'yan tsirare wanda ike in dai abu ba hanyar su suka ce abin nan ya zama kaza ba a yi sai ba sai tuyon da suka ga dama ina ta lissafi a cikin duhu ni na lissafa mutum 56 su ne matsalar Najeriya ba yanda za a yi Najeriya ta yi yanda take so ko 'yan Najeriya su yanda suke so sai wannan 56 sai abin da suka ga dama sai abin da suka yi Allah ya sa su daina Allah ya sa su gyaru in sun gyaru Najeriya ta gyaru in sun yi sako-sako talaka za a saka mashi mara duk gurɓata Najeriya da kaga an yi na kwashe dukiyar Najeriya da yardarsu da amincewarsu ba ɗan sanda ko soja ko wani SS ko wani jami'an tsaro da zai taka su saboda sun fi gwamnatin arziki in kuma kai shugaban ƙasa ne rago dama baka san ma me kake ba misali sai da yadda suka ga dama suka juya ƙasa. Dangane da wannan batun tsaron nan da su batun fagen fama da yadda za a ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yi mai gaba ɗaya a murƙushe wannan matsalar. Yau idan kana shugaba kai me za ka yi ne daban da yadda mahukunta suke tunkarar batun tsaro da jami'an tsaro? Na farko kana ganin sojan nan ni janye su zan yi sai an koya musu hankalin gaskiya. Hankalin gaskiya kuma shine koma turbar menene soja. Menene sojan ƙasa menene sojan sama menene sojan ruwa a yau ga janarori nan da yawa sai ka rasa me na yawan nasu na kuma me suke yi mamman ba mu zauna mun tambaye mu ba mutum da har ya girma ya kai janaral me kake so ka gani a halayen shi da halayensa da maganarsa da saninsa da jajircewar shi da rashin tsoronsa da tsayawa cewa shi yana representing soja ne to shine katanga ta ƙasa. Amma yau za ka ga soja ya tsaya yana ta salutin wannan ranka da ranka ya kamar maroki duk janar da ka ga yana yawan haka ai ya riga aikin soja ya riga ya fita a jikin shi kuma ba kwa san wanda aikin sojin ya fita a cikin su kuna neman zarata ne kalma zarata har ka girma da general shine cewa ko da fitina ta tashi su shugabannin siyasan za su iya cewa muna da zaratan janarori wanda za su iya kare mu za kuma su yin aikin su soja da kansu ai suna dubawa ne wane ne kwamandan mu
ai kwamandan nan wane ne, iyakacin shi ya zauna a cikin office air condition ya ji daɗinsa, yara na cikin rana, yara na daji, shi yana nan. Ai ba haka ake son soja ba. Ai sojan gaskiya da amana shine wanda daga soja sun san cewa wane ne kwamandanmu, ƙarfin zukatansu da ƙarfin hankalinsu sun san ko sun yi kuskure za a kare su. Wallahi tallahi a wata 6 inda ni ne ba ku soja, ni bakon soja ne, kowa ya san abin da za a iya. Makaman da kuke nema kaza kuke nema, watakila zurfin bankicen da muka yi bai kai ga yadda su suke tunani ba. Ina satellite ta Najeriya, duk shegantaka ce ake koya yara ƙanana. Ranar da zan yi magana satellite ta Najeriya za ka ji akwai manyan da suka san inda take yi, mun binciko, ni na san inda take, ba magana ce ta yanzu ba. Na san dan abin nan da na faɗa haka ma yanzu haka waɗansu in har za su ji wannan abin da nake faɗa za ka ga wallahi za su yi makyarketa mai nauyi.